dambane yon nera di muhamsi da za'ayi juya da su sawa hannu ba hawan dambuwa ba kure daga muku ya ba bora uban nan kai are wata ma na shi ne daga musa oya oya to ataka da ni dan bare da nera duk wa musun dan ban barka da sallah to Allah ya kare da nera duk wa musun gobe sabara ka jar hannunka nawa gina ka jar hannunka ba mu da lokaci sakwara in ya baka ka ce ziki ba an san kyautar nawa gina ya ce an ka da kanin gomisi daga bangaren arewa da hawan kosha ya dan banna tsakani ba hawan garkuwa dogon mesu dogon mesu ba hawan garkuwa limamin yanka dogon mesu dan dan kudi ba hawan garkuwa nan gidan dan wata harka sana'a yaji mutum ga wani sarki rogo a shi ba ka ce hatta guda dogon mesi kuma na da imamu yankan gurma da wahabe wa sai ga ya limamin yankan gurma da wahabe wa hatta guda wa in ji a shafa dan gurmi Allah tsare targade karaya rauni Allah ya kare amma faduwa Allah ya kawo ta ko ga wata jira fadi nera dubu hamsin ba hawan garkuwa ba hawan garkuwa kama an samu boy boss bora uban nan kai ba da gaskiya ake da wannan bora ba oya are wuta ba ku oya ku kara mai karfi na bora uban nan kai oya an samu wani point a kanka ka matsa ka kwato point ɗinka bora uban nan kai Allah ya tsare dogon mesi ba hawan garkuwa ba Ibrahim ambasada kana mana dogon mesi ba hawan garkuwa dogon mesi ba hawan garkuwa na goro ba hawan garkuwa na ne sa zaburo kai kallo jama'a da dan dan sa hamla bai yare na mai wa na ne sa zaburo kai kallo nawa gina sakwara ku gyara hannunku da an gama wannan dambon sai na ku shi ma na dubu hamsin dogon mesi ba hawan garkuwa dogon mesi ba hawan garkuwa dogon mesi nawa gini gobe ma akwai autan mamman naira dubu ɗari dan ban ka kai da ba hawan naira dubu ɗari jibin Allah ya kai yawa ga da dan banna an da wutar mina biyu tsakanin ci dogon mesi daga bangaren arewa da ba hawan garkuwa shafan alaku daga bangaren kudu a inda dogon mesi ke da kwaya ɗaya kan ba hawan kan garkuwa ba ba dan ban ya ci da ba da kai hari kura uban nan kai ba hawan garkuwa akwai one point a kanka ba hawan garkuwa dogon mesi ba hawan garkuwa dogon mesi akwai one point a kanka kura uban nan kai nawa gini yana kara karantar gamba ya ce an ce ya ce akwai gambon mu da dogon mesi na nera dubu hamsin bari in tsaya in yi karatun gamba tun yanzu kura uban nan kai nawa gina yana karatun damba damban kudi ne ran mesi ba hawan garkuwa dogon mesi ba hawan garkuwa sha ba da za mu roƙe garkuwa kai kallo bora uban nan kai Allah ya sani suna cikin wahala su jama'a
kareya targade kaga da kun su babu sha yake ya hibri da yan kallo tabiya tabiya point ba samu ba to yayi yawo saman layi ba hagon garkuwa dogon messi ba hagon garkuwa dogon messi anan da ai tar mara ai tare ta ba hagon garkuwa dogon messi nan ne sa zaburo kai kallo nan ne sa zaburo kai kallo wannan kai aiki wani wani sai kallo wannan kuma dan baki da duhu saga cinikin mahaukata kwabbaka hankali ya nuno mahaukaci ke da rube maketaci ke kallo aminu kai ma maketaci ne kana cikin su aminu mai rake kai ma maketaci ne aminu dan alƙali mahaukata na rube maketaci na kallo wannan kai saga cin cin a sharu a kuma da lana za ta faɗi banta an ce ha ba gura uban nan wani ya san laba mu sarki mana wani a sallame shi daga sama kan shi ya riga zuwa kaza Allah sake akwai one point a kan bahu in za ka buɗe wuta ka buɗe wuta muna turbin ƙarshe muna turbin ƙarshe dan ba muna gaba a samu salatar kudu kulle samu wancan salatar akwai ma samu wancan salatar maji wannan aiki dan ba muna gaba wannan shi ne turbin ƙarshe dan ba na dara 50,000 tsakanin gobe mai sai ta mahagon garkuwa wani hudauta one point a kan ka mahagon garkuwa ka buɗe wuta bura uban nan kai ka buɗe wuta me kake jira me ake da rai ga Allah lana za ta faɗi bacci an ce ha ba amma da ta gara wannan girgiza da girgiza dan a cinye ma lokaci ne yawa kai kuma ka biyo mai amma da oya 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 buɗe wuta ka masu mamaki babban garkuwa buɗe wuta ka masu mamaki da kuma uba buɗe wuta ba garkuwa
abuga tare shine last minute te abin da zaka yi yanzu zaka kura ubannin kai wannan ta wuce kawar Kano wannan ta wuce kawar Kano kura ubannin kai ya sai dai mu ce mata kafan malabin lokaci ya cika oya kai bakin kokarin ka kuma a sabbi biyu inda gura ta sharuwa tare na kallon ta bai da halin ya shiga autan dan ali garko alin dan shago daga bangaren jamus kura ubannin kai dan alin dan shago ko mutuwa ta san karfi ko ta kashe ba ta dauka ba dambar mu dauka ba ina shago fasta gyara hannunka ko kai ma baka da karo ne dambo wannan ne gyara hannunka tunda baka da karo ne ka zama dambo wannan ne nan ne wani ya yadda ATM din shi ne ya ku ga mai wani money fund wani ya yadda ATM money fund yana wajen awal fanka amma in bai zo wannan zan bar shi nan za mu aje shi in baka zo ka aje nan za mu ga yawa yawa saboda wannan amana nan za mu aje shi autan dan ali garkuwar dan ali autan corona garkuwar dan ali garkuwar dan ali na gidan shehu bara ubannin kai kage da ake garkuwar dan ali garkuwar dan ali autan corona dan mutan shinkai garkuwar dan ali daga bangaren jamus autan corona daga bangaren kudu na nesa zaburo kai kallo haka take bura ubannin kai abin tashi daga nesa mana sai an matsaya ake bugawa duk wanda zai kai duka ya matse tukunna amma tashi daga nesa ya za a yi ka samu autan dan ali garkuwar dan ali autan corona garkuwar dan ali na nesa zaburo kai kallo na nesa zaburo kai kallo na nesa zaburo kai kallo na ne saja mure kai kallo ku tsaya ku mano mai dora ai ya ta mataru ba dan ban mu na kasuwa ina shafa ku ka gyara hannunka lokaci a motsi dinka eh yo kai za ka ga mu wanda zaka dan ban shi gyara hannunka an hada ka da ni burburi gyara hannunka kamu ga kare ga Allah kamu ga kare Awa duk ta wuce yake. Ai ne ta makurdi. garkuwar dan ali auta kuma haka ake yi auta haka ake hura wuta ake hura ubannin kai hura ubannin kai autan dan ali
garkuwar corona autan corona garkuwar dan ali dan badan kan yaki ne sai ana kai hari amma sai ana kai hari kuma ku wannan kai autan dan ali haka take ko ma ya muka dan buru ba ko ma ko ma ko ma da an samu shikenan ko ma haka take da ka samu shikenan da ka samu aikin ya kare da ka samu aikin ya kare bora uban nan kai wannan dambara kai dan badan bora uba kai kuma da mu wata ya gaji ya kone ka gwada mai gas to a sha ruwa da mu wani ya matsa ya dauka wani autan dan ali ka bude mai wuta da an samu garkuwa dan ali ka bude wuta mai karfi mai kai da an samu shi kenan tuni shi ya ga dan bane na naira 25 ina shabon fasta ga rahmanta ina murmuri da an gaba wannan shi ne shirin su na karshe in wani zai buɗe wuta ya buɗe wuta da an kuma za mu je dan bana gaba dan gosha ka shirya dogon na arewa ka shirya ina safara bora uban nan kai ga nawa gina aji nawa gina bashi safara na shago abu bora uban nan kai yaran yana lokaci safara na shago abu bora uban nan kai yana ma gwado har lokaci ya cika a raba muku kudi gara ka matsa ka antaye shi maza ka antaye shi dan furawa antaye antaye shagon corona bura uban nan kai antaye na corona bude mun ta gaji bai iya komi ya gaji ka ya kone waye yake so ya ma lokaci yayi wallahi waye yake so ya ma lokaci yayi kai gojeje kai da kai dan ba jami'a amma ga ya za a yi ma waye bura uban nan kai wallahi waye ne ya cinye ma lokaci bura uban nan ka waje ya futa ko ya kwanta da ka kwanta ko ya kwanta ko ya kwanta lokaci ya cika ina dan bakon kasuwa